bari kullum na yin gidan ku na yin zariya. Gaskiya nake so ka san maganar mu ne da kai ba ƙarya. Wato kina nufin shararin mu ga wannan tabbas sun fitar da wagogi a lokaci dai kuma masu mutukar dadi masu rawa nan mu ga guda bi tabbas suna mutukar kokari a wannan shekara ta 2021. Duba da yanayin inda mawakan suke fitar da wagogi masu matsagar daɗi masu ratsa zuciya na tabbatar cewa masu yin su suna tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan channel din tamin a roka bibi dan waye da wannan shine farkon zartar ka wannan channel din muna roƙon ka da abunma da ka danna mana alamar na subscribe da alamar garaurawa da kuma alamar like domin ta hakan ne zaka dinga samun ingantaccen ayyukan iri daban-daban da zaran mun yi kuma da zaran mun dora a cikin channel din nan tabbas za mu samu kowace waka ko wani nafasi a cikin wannan jarumai kuma idan ka ji ta ka tantance gwanin ka a ƙasan comment ma duka kai mana comment da ra'ayinka a ƙasan wannan comment ma duka kai mana comment da gwanin ka wanda ya burge ka fagen wakoki da yake fitowa na tabbatar cewa masoyan su za su zo su yi mana comment din da ra'ayin nasu a ƙasan wannan video na tabbatar cewa za ka so ma kai share din wannan video zuwa group din naka na WhatsApp da na Facebook bayan ka sauraro waka ko wani fasi waki a cikin wannan hazu kai fasi wannan sun ka dade na fafa ta wakoki musamman wakoki wani aka sani wata kanana na tabbatar cewa za ma ka so ka share din wannan video zuwa group din naka na WhatsApp da na Facebook mun ko in ka sauraro wakokin su tabbata za ka tabbatar da cewa sun yi matukar kokari musamman a wannan shekara ta 2021 bayan mun samu waka don wa kai mana comment da ra'ayinka a bisa wannan waka da muka samu a cikin wannan channel kuma kai mana share din wannan video zuwa group din ka na WhatsApp da na Facebook ba tare da ja bidan babara musu amma waka wata kan abu bai to haka zalika don idan wannan shine farkon ziyarta ga kadan alamun subscribe da alamar karawa haka zalika zamu yi fagen haziki fasi wannan aka fusani da waka ko wannan fasi na tabbatar cewa kai ma zaka so kai mana comment da ra'ayin naka a cikin wannan channel din tamiya na tabbatar cewa ka sauraro wannan waka kuma na tabbatar cewa inda ya kasance gunin ka zaka so kai mana comment da ra'ayinka a cikin wannan channel din tamiya barka mu duk sun ana muku lokacin bidiyo amma gaban mu gargare shi idan wannan shine farkon ziyarta ga kadan alamar subscribe da alamar karawa idan kuma ka dade da ziyartar mu kadan alamar like mun gode sosai da ziyartar mu da kai a cikin wannan channel din tamiya barka mu duk sun ana muku lokacin bidiyo amma gaban mu gargare shi idan wannan shine farkon ziyarta ga kadan alamar subscribe da alamar karawa idan kuma ka dade da ziyartar mu kadan alamar like mun gode sosai da ziyartar mu da kai a cikin wannan channel din tamiya barka mu na tabbatar cewa ka sauraro wannan waka kuma na tabbatar cewa inda ya kasance gunin ka zaka so kai mana comment da ra'ayinka a cikin wannan channel din tamiya barka shararre fitacce wannan nan fitaccen mage ke takarwar gani kuma yake fitar da wagogin shi iri daban-daban masu daɗi masu rawa zuciya da irin ya fitar da wagon shi zaka ji ta kaji dadin ta kuma zaka yi bare ta kai ma comment na jin dadi akai to na farko da wannan shine farkon zai daga channel fata da cewa zaka danna mun kalman nan guda ɗaya wacce aka sani da Allah masa subscribe da Allah mu karara da kuma Allah mallan kuma kana zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci dai dai mun san wannan fitaccen mage yana takarwar gani da yake cancanta ayyaba masa a jinjina masa duba da wannan mage ke takarwar gani kai kanka zaka yi mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu wuraren kawo da na bidiyo domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar mu kuma kana saurara dukkan wasu fitaccen ayyuka na madadin da mun san za ku yi mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu wuraren kun nawa da na bidiyo domin kana zai tabbatar mana da cewa kana sauraron wannan channel kuma kana bibiyar mu a kowane lokaci tabbata za ka yi mana comment din da like din da share a cikin channel domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar